danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku kalli sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Yaro. Uwa wai na mama. Na je siyo daddawa ne da kuka. Kai ba a aiken ka je ba? A ba ni wannan tafiya wuna ma. Da musan iska wai. Kai yaro. Na za ka je? Shan iska zan ji, shan iska zan ji wai. To ka ɗeba mun ruwa ina son ne wanka. Mun ya wai da kai wannan bari abu ko ba sai wani ruwa ba. Ida yaro ina ubanka kana gaya ina gaya. Ni kake gaya wa wannan. Ka je farman da wannan jarka ta ba ta bayyana ba ne ko. Rayuwa kenan in ba nema in ba ka nan rayuwa kenan na cikinka a ce ke zagin ka rayuwa kenan me son ka yana baza sirrin ka Me ka kuma kana wani surutan banza kan lai. Ni ne waye a gidan mu mana ni ne ruwa ni ne warkade su To waye yake sa kamar kadan? iyaye na ne Ba ruwa ba. su ne Amma kai gaskiya soko ne. kawai ne Kai baka ji iyaye ai su suna da muhimmanci. gaskiya ba Kaka ji wani abu kawai kai ina ga. amma gaskiya ya takura kuma abun gaskiya ya Kai takura baka da kunya ko? To Gaskiya wallahi da takura. abin da kai kai ma ai ƴaƴanka sun ma. a ba Wallahi la'anallahu man alal walidai. Allah ya la'anci duk wanda yake zagin ya. Rawahul Bukhari ne a cikin hadisi. Hadisi ne guda daga Annabi. Kuma wannan zagin sa kake yi. Inda ka fito kana kunkuni. a gaskiya ne Ya za ka fito kana zagin su suna cikin gida. gaskiya Wa ne yake ba dinki? su ne Wa yake baka ci da sha? su ne To kuma za ka fito kana zagin su akan layi kowa ya ji. gaskiya ne Duk duniya ya ana kana zagin su. a wato ai abun Ka kiyaye, ka kiyaye. na kiyaye Ka daina kaji. Ka kiyaye. Ka kiyaye, ka kiyaye. na kiyaye Zo mu ji, zo mu ji.